Mai sauraro, assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na ruɗin zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda mama ce ta yi gaba, sai abin ya ba wa kausar mamaki mai isa ko da yaushe mama ba ta amsa addu'ar da aka yi wa yayan birni. Sai wannan ɗan iskan yayi Ahmad ɗin da ke wulakanta mutane wai shi Bature. Cikin ranta kuma ta ce, amma fa ya haɗu kamar idona ya narke saboda ganinsa. Sannu da zuwa yaron kirki. Sai yanzu kika ga damar ƙarasowa, yaya za a yi na dawo ko jan ba za ku kunna a gidan ba? Dan Allah dubi kujerinki yadda kika san asusun abu an sa su a bola. Ya haƙuri yaron kirki, ka san kausar da rigima ta bari na kawo maka ruwa ko? Tashi ta yi ta isa gurin fridge ɗinta ta ɗauko zoɓon da ta yi masa da ruwa ta ajiye masa nan da aka sa a cikin jug ɗin. Kallon jug ɗin ya ce, a cikin ƙazamin jug ɗin nan za ki kawo min miƙewa. Ya sa ƙafarsa ya ture, sannan ya fita yana jan tsaki. Galala, mama ta tsaya tana kallon ikon Allah. An yi Ahmad ɗinta ne ko wannan ba shi bane ba? Kausar ce ta ƙaraso ɗakin ta ce, mama waye zubarwa da lemon nan? In ce wancan mutumin ne. Ta nuna ƙofar da Ahmad ya fita. Ɗauko tsumma ki kwashe, bai sani bane ya zubar. Yanzu saboda Allah Isma'il ka rasa wacce zaka saka sai matarka tun ƙuruciya. Yanzu ka hakan adalci ne? Ko me za ta yi maka ba za ka haƙura ba? Ka san halin Aisha sarai, mahaifinta tun asuba ya samu mai martaba akan a baka haƙuri ka yi wa Allah ka maida ta. Kallon mahaifiyar ta sai, wallahi ya rasa wacce irin zuciya ce da ita sarai. Ya san Aisha ba ta girmama su ko kaɗan. Isma'il ko ban isa in ce bane ba? Murmushi ya ce, ranke daɗe. Aisha ta tantance hukuncin da na yi mata, zagi na ta yi a gaban Habiba akan abin da bai taka kara ya karya ba. Wai dan na ce sarai ta zauna a gida. Hadda za a gidana da ke London. Hadda zaginki, in dai akwai matan da za ta zagi Fulani, wallahi tallahi ba zan iya ƙara zama da ita ba har abada. Wulaƙancin Aisha ya ishe ni. Tun daga ranar da na auri Habiba shikenan ta canza. Wallahi yadda nake jin daɗin Habiba, sai dai addu'a tsakaninmu. Ina fata ita ma fa tana da kishin nan, amma komai sai ta danne zuciyarta, danne zuciyarta, komai ƙoƙarin ƙarfafa min gwiwa take. Baki ga yadda ta ɗauki Surayya ba, wallahi Aisha kuwa har karto take ce min. Shiru mahaifiyar tasu ta yi ta ce, to Allah ya dubi lamarin. Kwana biyu ina ta mafarkin ‘yar uwata Isma'il, don Allah ka ƙara saka tsaro cikin ƙauyen nan ko za a ganta. Toran ke daɗe, insha Allah a huta gajiya ni zan yi tafiya zuwa dare sai na dawo. Ubangiji ya tsare dukkan abin da Allah ya baka duniya da lafiya. A kuma ji tsoron Allah Isma'il. Amin amin. Tunda suka fito directly ƙauyen su kawo suka yi. Ni fa sai bayani nake miki, kin kasa ganewa. Na ce miki ka wannan 100,000 ɗin zan ƙara miki kuɗin. Idan ban tona maka asiri ba Iro, ba suna na Lantana ba. Ya za a yi ka ban 100,000 bayan miliyan ka samu? Haba Lantana nan ta. Wannan kuɗin fa kayan ɗaki zan siya wa Sumayya. Kin ga ɗan birni ya kusa turowa ko? Murmushi ta yi ta ce, yanzu na ji batu na gaske. Ke dai bari Lantana, na san yarinyar nan tana can, maza sun tattafke ta. Dabawa Lantana ya ta ce, ƙwarai kuwa, assalamu alaikum. Wai kawo ya zo in ji wani a mota. Kai ka ce yana zuwa, cewar Lantana, bari na je ko saurayin Sumayya ne. Yana fita ya tsaya yana kallon Alhaji Isma'il ya ce, kai ba nana ka zuwa ƙofar gidana ba? Ko sai na haɗa ka da hukuma? Allah ya baka haƙuri babanmu, na zo ne akan maganar Kausar. Ka Kausar ba ta nan gidan, tana can bariki, ka je inda ka haɗu da 'yar uwarta za ka ganta. Mamaki ne ya kama Alhaji Isma'il ya ce, ban gane me kake nufi ba. Na kaɗa ta karuwanci, ya faɗa yana jiyowa cikin gida. Mamaki ya sa Alhaji Isma'il kasa matsawa daga gurin. Yau kusan kwana biyu kenan, amma sai a na ukun Ahmad ya shigo gidan, inda ya tarar da dukkansu suna karyawa. Tsayawa ya a tsaye ya ce, tsoho barkanmu. Kallonsa babayi da mamaki ya ce, samu guri ka zauna mana. Da ƙyar ya zauna gefen wata kujera, Umar ne ya ce, saukar yaushe. Kallon Ahmad ya ce, ka aike ni ne? Mamaki duk ya ishe cika su, baba ne ya ce, daman ina son magana da kai. Ko za a yi zumunci da yarinyar ɗan uwana? Ka tafi da ita gurin naka ita ma? Ai da aure na, wani aure kuma zan ƙara? Ko na yi kala da yarinya mai siffar ƙazamai? Ya nuna Umar ya ce, kai dai ku bashi ita ce kalarsa. Kuka Kausa ta saka ta ce, baban dai birni ni fa ban ce ina son sa ba. Ai kuwa baka isa ba, wallahi kai kaɗan, cewar mama. Kallanta ya ce, haba Walhuman, menene na ban isa ba? Ke kika nemar min kuɗi na? Baba ne ya ce, don Allah ka yi min alfarman nan Ahmadu, don Allah.
Ahmad ne saurin mikewa ya ce, yaya za a yi ka ce sai na auri Kausar? Kawai dan kana ubana ka dinga damuna, to bazan aure ta ba. Na ƙara maimaita maka bazan aure ta ba, yar ƙauye kazama mai doyi kamar yarinyan nan. Na faɗa na ƙara faɗa. Ina da right ɗin kaina, dan ka haife ni ba ka halicce ni ba. Saukar marin da ya ji shi ya sa shi bin fuskar matan cikin zabura da kokarin mayar mata da marin, sai kuma ya tsaya yana huci yana kallanta. Kai asara Ahmad, nayi da na sanin ka a rayuwata, wallahi nayi da na sanin haihuwarka, kuma auren ku babu fashi. Wani kalloyi mata sannan ya nuna mahaifinsa dake kuka yace, sai dai ka aura wa mijinki, kuma zaki sani yasa kai ya fita. Mama karki masa kuka, wala'i yayi masa yawa, dan Allah ki masa addu'a, dan na tabbata yana shaye-shaye. Wallahi mai cikakken hankali kusa da wannan kalaman ba zai yi ba. Tabbas ya Ahmad yana cikin rudin zuciya. Iyaye ta fada tana kuka tana tuna innarta da malam. Gaba ɗaya fuskar Umar ta canza, inda yayi masa gurin miƙewa ya fito idansa yana hawaye. A tsaye ta radda Ahmad yana ta faman huci. Daga yau babu ni babu ku. Ahmad, ko nuna kai ka sani Allah ya isa ban yafe ba, kuma wallahi ka tsaya ka ga yadda Allah zai yi da kai. Iyaye ba abun wulakantawa bane ba, wannan shine tukuicin da zaka yi musu. Kuka ya ci karfin sa yasa kai ya kasa karasawa cikin fada-fada yace, dan Allah ka tafi can ka koma inda ka fito. Tsaki Ahmad yace, sai mene idan kun rabu da ni? Iyakaci ku za ku cutu ba ni ba, ina zaune tsohuwan nan zata kira ni a waya tace dan albarka ka taimaka min da wani abu, kai kuwa sai dai a kira ka da Umaru a kuma zage ka, ka wana fika. Muryar mama suka ji tana faɗin, Amari in dai kuɗinka ne na bar cin su har ƙarshen rayuwata, ka je zaka gani, wallahi zaka gani. Ta faɗa tana komawa cikin gida tana kuka. Umar da ya biyo ta shi ma samun guri ya zauna yace, baba ni zan auri Kausar, dan Allah ka amince mu. Wai ina ka kuɗin auren Umar? Mama ina ɗaukan albashi mai tsoka, yanzu haka muna tara kusan miliyan 4 da ni da babu duk ya bata labarin aikinsa da kuma abin da yake samu, har motar da Alhaji ya bashi ya gaya mata. Shuru tai ba tare da tace komai ba, Kausar ma tana gefe kusa da baba, dama da ya kasa magana shi kan. Ali ne ya saka dariya yace, yau da daddare zamu dirar mata, an tabbatar min baya gari, kuma kwartan nata shi ma baya nan. Priti ce tace, amma albarka tunanin wannan aikin ya zame mana hatsari. Aba Priti, ya kike jin tsoro ne? Ya kike jin tsoro? Na gama plan ɗina, komai da komai zai tafi daidai. Ahmad Gayu sai prison. Dukansu suka sa dariya suna ci gaba da shan giya. Shi ma jan gaba ɗaya ya gama plan ɗinsa na yadda za a yi ya kashe Aira, dan baya tunanin cikin document ɗin hannunta kawai yake son shi yake so, shi yasa ya shirya tafiyar ƙarya. Daga nan sai yayi abin da zai yana dawayi deciding ya sa mata guba cikin abinci. Tana shigowa ɗakin sa ta rungume shi, ta shiga kisan ɗinsa ta ko ina jan yu'a the only man I love. Anya ba asiri kai min ba? Munmushin bariki yayi sannan ya rungume ta suka fada shashancin su. Wai da daddare ko ya shirya yayi tafi. Ya gama bikin ɗinsa na komawa, dan a cikin yammaci zai tafi. Shigo waye gidan inda bai tarar da kowa ba sai Kausar dake gyaran wake. Kallanta yayi sosai yace, baki sake hada ni iyaye fada da iyayena ba, kuma bari in gaya miki, nafi karfinki. Dariya Kausar ta sa tace tabbi jan ehe, ni Kausar din innata, ni zan aure wanda bai san darajar iyayensa ba. Ai da na aure ka Amadu, na rantse gwara na mutu babu aure. Menene amfanin dan da baya girmama iyayensa? Ai ni kuma farki na ga na aure ka, to ina farkawa dan yi sadaka kar Allah ya tabbatar. Ka daina shaye-shaye, ka dinga sallah, ko zuciyar ka data dawo daidai. Bata ƙara sa ba taji an wanke ta da mari ya ƙara mata wani. Mama da ke fitowa tace, uban me kika zo yi mana a gida? Na ga gidan ubana ne ko? Kallansa ta yi da ta dage ta sharfa masa mari tace, ka fitar min daga gida Ahmad, kamin in tsine maka. Ka je can ka karata da mugun halinka, kuma insha Allah ku za ka gani. Ita yi zuciyarsa na ta farfasa. Yayan birni, bari na kawo maka abinci. Murmushi ya ce, na gode yar ƙauye. Sai da ta kawo masa ya zaunar da ita yace, ga takardunki nan na makaranta, ba na son complain, na samar miki. Idan kika yi shekara ɗaya a makarantar za ki ci gaba da university. Ina so ki maida hankali sosai. Gaskiya yan birni kana da kirki, na gode Ubangiji ya ƙara maka lafiya. Murmushi ya ce tare da ke.
Maman birni kin ga yayan birni ya samu min makaranta? Murmushi mama ta yi tace an gore kuwa. Yanzu ki je ki kwanta, gobe da wuri zamu je kasuwa kin ji. Tunda jibi daurin auren mu siyo abubuwan da ina so da in tambaye ki shawara dangane da abin da kike so. Ki zauna da babanku. Ki zauna babanku ya ce a bar ki a nan zuwa ya gama ginin sa. Ni kuma nace ko gidan haya ne a karɓa miki ko? A'a mama, a bar ni a nan din dan Allah. To ai ni abin da nake so shine abin da kike so shi nake so. Ni ma Allah ya tabbatar muku da alheri. Karar wayar ta yasa ta saurin farkawa, sanadiyar lectures din da suka yi duk ta gaji, ga kewar ƴar uwanta da take ba ma Kausar da take yi. Yau ta sa kuka. Kuka ta sa koya labarin Innansu kafin ma ta dauki wayar, har ta ji budewan gate. Mamaki ne ya kama ta, ba dai yaran Alhaji bane ba. Saurin mikewa ta yi tana leƙawa, mamaki ne ya cika ta har ya fito daga mota ya shigo. Man gidan bata daina kallon sa ba. Kofofi ne suka bude gaba ɗaya sun ji mai gida yana shigowa, ya tsaya yana kallon ta. Ita ma mamaki ne ya cika ta. Murmushi ta yi sannan ta taho ta rungume shi tana sakar masa murmushi. Cikin yaren turanci ta fara tarban shi. Love you, surprise me, I have. To ni ma nayi misin daki, kullum sai nayi video call. Dariya ta yi ta ja hannunsa da jakarsa ta yi daki da su. Tana shiga ta fada toilet ta hada masa ruwan wanka. Allah ya so dazu ta yi spaghetti da meat sauce da salad, duk da kadan ne haka ta hada masa ta kawo masa. Inda ya zauna yake kallanta, shi kansa ya san filin ɗinta yake. Surayya but ya yi alƙawarin sai ta kusan gama karatu kamar yadda ta ce sha'awar ta yake ya sa ya aure ta, shi kuma zai tabbatar mata ba haka bane ba. Love ka yi shiru, kallanta ya ce ta yaya ba zan yi shiru ba, kin nisa da ni, banda ki zo kusa da ni, ki zauna. Kunya ta ji sannan ta taso tana faɗin sorry. Har ya gama tana bashi labarin makaranta. Wani ya tofa, wani ya shiru. Sai da suka gama suka yi shirin kwanciya, wata aniyar riga da ta saka ya sa shi susu cewa sauƙar da numfashinsa ya shiga saurin tashi ya rungume ta, ta baya yana kissing ɗinta. Ka bari please, da wata kasalanniyar murya suka shi faɗin ba zan iya ba diya. Please ko wasa ne ki yi min, ya nuna mata ƙirjinsa yana this is my weakness. Kunya ta ji tana shigewa jikinsa. Tunda ya sauka a airport yake kiran Aira amma a kashe. Ali ne ya ce su shigo, suna buɗe ƙofar da mukullinsu suka tarar da Aira. Tana kallon Ali ne ya nuna ta da bindiga. Nan ya yi saurin sakar mata harsashi a ƙafa. Daga nan ya caka mata wuƙa. Suka yi maza suka bar gidan. Tunda ya shigo ya tarar da gidan a buɗe, yana shiga ya tarar da Aira a kwance. Wani ihu ya yi bai ida ba sai ga motocin 'yan sanda. Ƙoƙarin zara wuƙan ya fara yi daga wuyanta, muryan 'yan sanda ya katse shi. You are under arrest, shi ne furucin da ya daki kunnuwansa. Cikin tashin hankali ya ce I am not, wallahi ba ni na kashe ta ba. Yanzu nan na dawo, wallahi ba zan kashe Aira ba. I love her, she is my happiness. Buga masa abin da aka yi a tsakiyar kansa ya sa shi ƙara yigi cewa yana kuka. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya ce arrest him. Suka damƙe shi, nan aka fita da shi mutane an yi cirko-cirko, jikinsa duk jini. Aira, ji yake kamar a mafarki, da zai iya farkawa zuwa anjima. How can I kill you, Aira? Aliyu ne ya ƙaraso gurin, yana masa wata muguwar dariya. Sannan ya ce, Malam Ahmad, Ustaz Ahmad, mai biyayya, mai soyayya, mai ƙoƙari ko? Yau gara rayuwar mahaukaci da kai. Baka girmama iyayenka, baka daraja su, sannan ga matarka ciwo ma ka kashe ta. Kan ka bari in gaya maka, babanta babban mutum ne a cikin ƙasarmu. Na san wallahi har ka mutu a kurkuku za ka ƙare, ko kuma su rataye ka. John ma saurayin ciro ma ne. Gaba ɗaya na saka ka a cikin ruɗin zuciyar da ba za ka taɓa fita ba. A shiga prison lafiya, Malam Ahmad. John shi suka yi ƙiƙi suka shiga da shi moto. Kukan da yake yi ne da maganganun Ali ke rikita shi da yawa. To waye ya kashe masa mata? John, wane ne John? Wace ce ciwo ma? Menene ruɗin zuciya da aka saka shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shi kenan bashi da mafita? Tunda suka sa shi a station ake jibgar shi kamar babu gobe. Dukansa kawai suke ko ta ina kafin ka ce komai, ko maganarsa ta fara cika ƙasa.
Priti da jikinta ke ta rawa tace Ali I'm afraid ina jin tsoro ke Priti kada fa ki ba mu matsala waye ga miki nan nayi tace babu mai gano mu kuma na ga miki Ahmad a cikin prison zai mutu bincike sosai aka shiga yi sannan aka fitar da gawan Aira za su gudanar da binciken su ban gane batunka ba mai gida naga sai gyaran gida ake yi wurare mai abinci zan auro kina da matsala da haka ne kutumar kai ya sa kai awa na rantse da Allah ko kai shiru ko yanzu in tona maka asiri ni za kai wakishiya kai ka isa amma fi sabilillahi wanda bai yi ba baya kaunar Allah ta fada tana dariya mai sauraro anan zamu dasa aya sai wani shirin idan Allah ya kai